za su aurar da yarinyar su kafin su gaya mata biyayya kaza sai sun kai ta an jika ta wai da maganin mata, banda an yi mata wannan kintsin sannan kuma a yi mata guzuri. To ita tun daga nan sai ta ɗauka kawai auren kwanciya ce. Yanzu wani abu da zai baka mamaki, manya-manyan supermarket in muka shiga zaka ga maganin karfin maza akan tebur ana sayarwa tsirararsa, kowa ya je ya siya, saboda duk maza da duk mata yanzu da hankalinmu ya tafi nan. Kowa aure kawai jima'i, in dai mata za su keɓance guda 3-4 su yi hira, wannan ce hira, in dai akan to Bahaushe ya ce sa rai da ci shi ke kawo jin yunwa. Yau hatta kai fa mun fitar da kanmu daga ɗabi'a ta mutane, muna neman mu shiga wata ɗabi'a da ba ta mutane ba. Wata baiwar Allah, malama Aisha Ahali, Allah ya saka mata da alheri, mace ce tana nan a garin Kano, tana da kokari akan irin waɗannan abubuwan. Ta zo wata rana muke tattaunawa, ta yi wani littafi ina ba ta shawarwari, ta ce malam wani abu yana bani mamaki, kafin in yi wannan littafin na samu matsaloli da yawa ta ɓangaren mata, kuma sai da na yi kwashiniya na yi tambayoyin bayan fage ga mata kafin in zo rubuta wannan littafin. Ta ce wallahi malam in ban manta ba daga mata 100 ko 600 ko wani abu ta ce ta yi obita ko ta ji ta bakinsu a keɓance dangane da matsalar jima'i. Ta ce wallahi malam kaso 70 cikin 100 za su ce maka mazajensu bai wuce minti 5 ba 10 suke gama biyan bukata da su. Su kuma matan suna koken ba haka ya dace ba. Ta ce to da mu idan muka ji cewa an ce namiji kwana da ya fara jima'i da matarsa minti 5 ya gama, sai in ɗauka cuta ce, rashin lafiya ne, sai a je a yi ta cewa a baka maganin basur ko maganin sanyi. Ƙarya ne. Haka Allah ya yi ɗan adam, wanda suke wuce wannan lokacin su ne kaɗan, amma asalin wannan shine ɗabi'ar. Me ya ja yau mata su tandaninsu ya tafi can? abu biyu ne, saboda suna shan abin da ya wuce ɗabi'arsu, da haka yanzu sun fi ƙarfin mazan. Mijinki inda kin tsaya a ɗabi'arsa, a wannan gejin da Allah ya bashi na dama zai biya miki bukata, to amma kin je kin sha wasu ƙwayoyi, ba zai iya ba. Kuma ko da shi ma ya je ya shawo wannan ƙwayoyin ya zo kun gwabza, to shi fa lokacin da yake wannan fa da masa raguwa take, saboda shi a sirrin abin da ya shafi lafiyar namiji, duk lokacin da kake shan wata ƙwaya take ɗaga ɗabi'arka, to ka sani cutar ka take yi, kai ka za ta yi tabaro, saboda tana sa na'urorin jikinka ne suna aiki sama da na damarsu. To kuma yadda suke aiki sama da na damarsu nan weak suke, gajiya suke, sai ka dawo gaba ɗaya ka zo ka kasa kuma, ko in ba da ƙwayar ba za ka yi ba, kuma in kana ƙwaya ɗaya ba za ta yi ba sai ta ɗora. To wannan shine abin da ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu, mu zo mu kalli aure a yadda addininmu ya zo da shi. Aure ba kawai kwanciyar bacci bace.